Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da cewa idan muka nisanci wani babban zunubi to alkawari ne na Allah ba za mu gushe ba muna cikin alherin Allah dare da rana, safiya da yammaci, hunturu da bazara. A hadisi da ya zo cikin silsilatul ahadithi sahiha, hadisi na 3364, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam iya cewa la yazalu nasu bi khairin ma lam yatahasadu. Mutane ba za su gushe ba cikin alherin Allah, ba za su gushe ba cikin alheri matukar ba su hasada da junansu. Idan muka nisanci hasada to kullum muna cikin alheri ne na Allah. Mafhumul mukhalafa, idan kwa muna hasada da junanmu to babu kokonto muna cikin sharri ne, saboda mafhumul mukhalafa ana aiki da shi. Duk time da al'umma ke hasada to sun fada cikin sharri. Idan kuma ba sa hasada to suna cikin alherin Allah. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a cikin alherinsa. Hasada na kasuwa kashi uku. Kashi na farko shine ka ga ni'ima a wajen wani mutum da Allah ya masa, ko na ilimi ko wani ni'ima ne daga cikin ni'imomi na Allah, sai ka yi fatan ni'imar ta gushe don ta dawo zuwa gare ka. Wannan a musulunci haramun ne. Menene dalili? Saboda Allah yana iya baka ni'imar ba tare da ya kwace tasa ba. Na biyu, akwai hasada da ka ga ni'ima a wajen wani mutum ka so ta lalace ta watse, kai baka ma bukatar ta, amma dai kar shi ya same ta. Wannan ita ce asalin hasadan mugunta, ita ma haramun ne. Sai na uku shine ka ga Allah ya mutum wani hasada wa ni'ima, sai abun ya burge ka, sai ka roki Allah ya baka irin wannan ba tare da shi mai ita ya rasa ba, saboda kofofin Allah na da yawa. To wannan ita halal ne, shine alghibtu, shine ka samu ni'imar amma kada na sai lalace. Wannan ya halatta a musulunci, kuma shi ake so mu rika yi. Duk abin da muka gani muka yi adimiyarin Allah ba wani, to mu roki Allah ya ba mu ba tare da nasa ya lalace ba. Wannan shi zai samu tabbata cikin alherin Allah. Baya ga wannan, idan musulmi ya samu kansa yana hasada, ko kuma mutum ya samu kansa yana hasada, ya zai magance wannan? Akwai matakai kamar haka. Mataki na farko, mu sani cewa wannan abin da Allah ya ba wani da ya burge mu ba fa wayansa bane, Allah ne ya bashi. Saboda Qur'ani ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Dukkan abun da kuke da shi na ni'ima daga wurin Allah ne, cikin suratul Nahl aya ta 53. Na biyu, mu sani cewa mu ma Allah ya mana ni'imomi. Kar ka manta da ni'imar da Allah ya maka, tsaya kana kallon na wani, saboda a jikinka daga kanka zuwa kafarka ba za ka irga ni'imomin da Allah ta'ala ya maka ba. Shi yasa cikin suratul Nahl Allah ta'ala ke cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, aya ta 18. Na uku, ka tuna cewa Allah zai iya baka duk abin da kake so ba tare da ya tauye wani koda kwatankwacin dugon allura ba. Kisa Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, cikin suratu Ibrahim aya ta 34. Na hudu, sai mu dage da yin addu'a. Shi yasa Qur'ani ya karantar da mu neman tsarin Allah daga hasadan mai hasada, wa min sharri hasidin idha hasada, cikin suratul falaq aya ta 5. Sai na biyar, mu dage mu rika ambaton ni'imar mai ni'ima. Duk inda na ga dan uwa na Allah ya masa ni'ima, sai in dage ina ambatanta a cikin jama'a cewa Allah ya wane ni'iman Qur'ani, Allah ya wane ni'iman hakuri, Allah ya wane ni'iman kaza. Sai muna ambatan ni'imomin, to yana hana mu masa hasada. Idan mu rike waɗannan ababe cikin taimakon Allah, za mu samu waraka daga cutar hasada. Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.